sai ana ta maganganu wasu haddariya suke ban in aka yi. Amma yau zan ba ku wani labari practical ya faru da ni. Na gama karatu na koma gida sai na shiga ɗaki sai matata ta shigo ta ce min wata mata na so ta gani. Sai na ce ki gaya mata ta dawo da safe, kin san ba na ganin mata da daddare. Sai ta je ta gaya mata da safe kuwa ƙarfe 7 nake fita in shiga majalisi. Sai kafin 7 ɗin sai ga matan nan ta zo. Na zauna na saurari matan nan ta ce ta zo ne in taimaka mata. In taimaka miki da me? Ta ce wallahi abinci take so ko kuɗin abinci da ita da 'ya'yanta su biyar. Na ce ina mijinki? Ta ce yana nan. Sai na ce to ba zan taimake ki ba, saboda in na baki kuɗi yanzu ana iya indictin ɗina da shi, ana iya zuwa aje mijinki ya je ya ce ina kiran matar shi ina ba ta kuɗi. Za ka ki je ko ku zo tare ko shi ya zo in taimake shi, ina ga cewa ya cancanci in taimake shi. Matan nan ta ce wallahi ba zai zo ba. Na ce a, sai ki haƙura. Ta ce malam ba zai yiwu ba, wallahi ina cikin bala'i, ka taimake ni. In ka yadda in zo da ɗana a matsayin shaida. Na ce waye ɗan naki? Ta ce abokin ɗanka ne. Sai na ce wane ɗana? Sai ya ce wanda zai rubuta wayek. Tare da shi ya kamata su rubuta wayek, amma ba a yi waɗannawa rijista ba shi ba zai rubuta ba. Na ce saboda me? Ya ce malam mai gidan nawa yanzu fa baya gidana. Ce baya gidanki? Ina ya koma? Ta ce ya koma gidan amarya. Ya yi aure ne? Ce to ashe ke mai gidan naki? Ta ce malam wallahi lafo ya sa na je na karɓa. Lafo e bashi ne wai? Ashe wani system ɗin bashi ne? Duk mace in dai 'yar arewa ce na faɗi wannan ta san abin da nake faɗa. Bashi ne ake ba su biya a hankali don su yi sana'a. Ya karɓu, ta karɓu bashi za ta yi sana'a. Tana zuwa da kuɗin nan, ya ce wallahi sai ta ba shi kuɗin nan, in ba ka bai sake ta. Ta ɗauki kuɗi ta bashi ya je ya biya sadaki ya yi aure. Bayi da kuɗin kama haya ɗan shagon kayan haya, menene kallo da yake bayar da haya, ya kama ya sayar, ya je ya kama haya ya je ya tare a gidan amaryar. Waɗannan al'umman ne kuke cewa kar a yi magana a kan irin zaluncin da suke wa mata da 'ya'ya? Na ba matan nan abin da zan iya ba ta. Na ɗauki, akwai malam Musa, na taɓa faɗan wannan magana. Na ɗauki malam Musa na ce ɗauki wannan yaron ya kai shi wajen Alhaji Isu, wani mutum ne a unguwarmu da Allah ya taimake shi. Shi idan aka ce mar ga yaro a biya mar makaranta zai biya mar. Na ce je ya karɓa masa kuɗin rijista. Aka je aka yi wa yaron nan rijista, sannan ya iya yin wayek. Mutumin da zai kasa biya wa ɗansa kuɗin wayek kuma ya sa matarsa uwar wannan ɗan ta je ta ci bashi, ya ƙwace kuɗin ya je ya biya sadaki ya yi aure, su ne kuke cewa wai idan mun yi magana ba mu san ƙaddara ba? Kai yanzu ka san ƙaddara? Yanzu wannan ƙaddara ce? Masu bashi ita suka sani. Zaluncin da yake cikin Hausa Fulani akan mata wallahi ba zai faɗu ba. Kuma duk wanda kaga in mun yi magana akan wannan yake fushi, yake cewa don me ba za a kula da ƙaddara ba, to za ka samu ɗayan biyu ne. Ko dai shi haka ake yi a gidansu, ya ga baban shi yana yi kuma yana so a ci gaba da yi,
ko kuma shi yana so ne yayi gidansu akwai tarbiya baban sa yana iya kokarin shi amma shi yana so yanzu yayi amfani da wannan ya dinga cin zarafin mata akwai cin zarafin mace da ya wuce wannan a duniya na san za ku ce lokaci yayi ai Allah ya sa mu dace wata rana ma za mu ci gaba sai mun kyanta arewa insha Allah domin irin wayannan zaluncin su suka mai da arewa baya